GGSS birni wasu na bankwana 2020 mara suke da ranar kandi. GGSS birni wa muna bankwana 2020 murna nake da ranar kandi. A farko Allah ta nasa gwani sarkina, mai dare mai rana ilahu yarda zana. Wasu kawayen asali zama shigir dan murna, suna ta shauki murna suke da ranar kandi. GGSS birni wa muna bankwana 2020 murna nake da ranar kandi. Karɗo salati Allah ga shugaban al'umma, kai rubalki marka na barka wazan kama. Sako da alai da sahabu gunsu na ga da shima, da su muke koyi makiyan mu dole ya faɗi. Na ɗauko zan fara bi ta gwamman mu Hadiza Aliyu Musa kina da kima gumu, shugabar makaranta halin kwarai kin samu, idan bukare ki in ji ɗalibai yan kandi. GGSS birni wa muna bankwana 2020 murna nake da ranar kandi. Da Malam Nura Sadiku Babura gwarzo ne, halin ka jari zama irin kama baiwa ne. Malam Musa jarumi kicin masta ne.